alaikum warahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo. Wannan bidiyo zai nuna muku yadda za ku dakatar da shigowar notification na WhatsApp a saman wayoyinku da kuma kowane dai ma application wanda ake damun ku da saƙonni. Za ku ga mutane da dama suna video recording ko suna wani abu wanda yake da muhimmanci a wayansu, sai a ainihin dame su da saƙonni na chat na group ko na wani abu a ainihin WhatsApp. Za ku ga sama nan gurin, daga saman nan saƙonni sun taru da yawa. Idan irin wayoyinmu kuke amfani da su, za ku ga daga nan saƙonni sun yi yawa. To wannan bidiyo zai nuna maka yadda za ka dakatar da wannan. Akwai manually, akwai kuma shortcut. Wannan kenan. Da farko za mu nemo settings na wayarmu kai tsaye. Akwai wayoyin da dole ta settings za ku shiga, kamar irin su A4, irin su Howell da sauransu. Da farko za ka nemo inda aka rubuta app and notification ko kuma app management. Wasu za ku ga app and notification, wasu kuma app management ne. Za mu shiga cikin app management saboda mu wayoyinmu sai dai mu shiga app management, wasu kuma app and notification ne. Yauwa, da farko abin da za ka yi nan shine akwai inda aka rubuta app list nan gurin, app list. Kai tsaye ga app list nan zan taɓa wasu wayoyin. Wasu kuma za su rubuta muku apps kawai, application manager wasu za su rubuta muku, amma mu za mu shiga app list ne. Ga ya nan mun shiga. Za mu nemo message WhatsApp ɗin da ake mana saƙonni da yawa mu shiga. In business ne, in normal ne, ko ma wane application ne ake damun ka da saƙonni, to haka za ka shiga kamar yadda za mu shiga ainihin na WhatsApp. Yauwa, da farko za mu nemo WhatsApp ɗinmu. Yana ina WhatsApp ɗinmu? Ku taya ni dubawa. Yauwa, za mu nemo. Kun gani misali a ce ainihin normal WhatsApp ɗina ne ake damuna, ko kuma business WhatsApp ɗina. To dukansu ana damuna da saƙonni. To sai in taɓa akan WhatsApp ɗina haka. Bayan na taɓa akan WhatsApp ɗina haka, me zan yi? Daga sama ga inda aka rubuta notifications nan gurin, notifications. Ga nan sa 77 notification per day. Kun gani? Ana yi min message 77 a rana. Kun gani? Sai in taɓa kamar haka. Bayan na taɓa ga inda aka ce all notification, ga inda aka ce show badge. Akwai inda aka ce banners, akwai lock screen, player sound, vibrate da sauransu. Idan akwai wani saƙo wanda bana buƙatar ya faɗo a ciki, to a nan gurin zan dakatar da shi. Saƙo na bidiyo ne ban buƙata ya sauka min a sama. Wani saƙo ne na daban wanda bai shafi media ba. Ga yana, idan hoto ne da sauransu, ga yana sai in yi cancel ɗin shi. Misali a ce wani abu kamar a ce chat ne, rubutu ne haka ban son ya faɗo chat ko wani backup haka, sai in taɓa wannan. Na riga na kulle. Wannan kenan. Idan kuma group ne, bana son a group a turo min saƙonni. Duk wani saƙo na group ban buƙata ya faɗo min a nan, sai dai in shiga ne cikin WhatsApp ɗin sannan zan gani, sai in taɓa wannan. Na riga na kashe misali haka, na kunna. Group ba zai taɓa sako min da saƙo ba. Kun gani? Sorry, ga na group ɗina. Group ba za a taɓa min saƙo a cikin group ba. Idan kuma dukansu ina buƙatar in dakatar, sai dai in na shiga WhatsApp ɗin sai in taɓa ga inda aka ce allow notification, sai in wannan, sai in dakatar da shi. To duk wani saƙo da za a turo min na wannan WhatsApp ɗin ba zan ga shi ba, sai dai in shiga ne cikin WhatsApp ɗin sannan zan ga saƙonni. Wannan kenan. Sai normal WhatsApp ɗina shi ma ina buƙatar in kulle, sai in shiga kamar haka. Bayan na shiga sai in taɓa notification. Bayan na taɓa notifications, ga inda aka ce allow notification, sai in taɓa. Gaba ɗaya ba saƙon da zai shigo cikin ainihin wayata kai tsaye, sai dai in shiga ne ciki, sai in fito misali. Duk wani saƙo da aka tura za ku ga ya bayyana number shi a sama. Misali a ce wannan saƙon ne, zan ga ya min number a nan, ko saƙo nawa aka yi zai min number, amma ba zai faɗo a nan sama ba. Wannan kenan. Sai kuma yanda za ka shiga shortcut ba tare da wani abu ba. Yanzu misali sai a ce saƙonnin ainihin WhatsApp ɗina ne nake son in buɗe ko kuma in kulle notifications ɗin, sai in danne akan application ɗin. Ina danne ga inda aka rubuta app info, ma'ana app information. Wannan kenan. Sai ka taɓa. Ka lura da kyau kada ka je ka taɓa uninstalling.
yawwa sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa ya kawo ka nan, kun gani ya kawo mu can gurin shortcut ne kawai. Ga nan sai in shiga nan sai in buɗe haka ko kuma in kulle. Kun gani wannan kenan. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyoyina to ga alamar subscribe sannan ga liking ga sharing ka daure ka tura ma 'yan uwa domin su amfana. Allah ya sa mu dace.